Ni za ka yi wa shashanci daga yau ta gaba ka bar kula matar hanya. Wallahi oga yanayi da dirin ya sha ni, na yi tsammanin kura daga mai kura ce. Yanzu ne za ka ci duka da gaban reshe, inda kai za ka gwada idan ka ya bushe. Inan tasha ne kai ka san ita wace ce, dole yau ne maka arziki da bakar reza. Da gida na rantse ni mafarauci ne, ta nike ladiya mai sai da kuregu ne, saboda na lura zanin nasu kala ɗaya ne. Yanzu dai kai mana abuwa na kira Hamza. Wato iyali na za ka yi wa iskanci, lalle ko yaran nan ka zo da wulakanci. A'a wata nake nema ta fi taka karan hanci, da irin wannan ce da tuni na canza. Me gida mutumin nan gara a narge shi, mutuncin da yake mini ka bulale shi. Kai wannan ko ba ta da hanci, Allah akwai gashi. Kai yau dole ne ma in ɗirka ka cikin keji. Kai kuma sai in ga kamar kin da yin muni, da kafafunki kamar an ajiye tsani. A'a bari dai in na kar in biye shaidani, kada yaran nan ya saka ni cikin danja. Me gida kaga irin ta sa ya yaƙe mu, so yake ya ga ya dasa guba tsakaninmu. Ka sallame shi kawai ja'iri mai ɗange mu, in kwa ka ƙiya wannan ba biyo mata. Ai kuwa haraka ta ɓaci, naga yaran nan zai sa a aje na abinci. Ka ɗauke ni aiki oga tun da bani lalaci, don abin da nake so ja gaba na shirya.